Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da zuwa wannan tasha mai albarka. Hakika mun zo muku da wata sabuwar hanya yadda za ka ɗauko kowane bidiyo a cikin kowane social media. Sau da yawa wani lokacin idan kana so ka ɗauko bidiyo sai ka yaƙi ɗaukuwa. Alal misali ka shiga YouTube, ka ga bidiyo a YouTube, wannan bidiyon ya burge ka, kana so ka ɗauko wannan bidiyon ka yi idan ka zo kai downloading sai ga wannan downloading ɗin bidiyon ya tsaya a YouTube. To mun zo muku da wata hanya yadda za ka ɗauko kowane bidiyo, in ma wannan bidiyon a Facebook ka ga shi ko kuma a YouTube ka gan shi, ko da a Facebook ka ga wannan bidiyon, to mun zo muku da hanyar da za ka bi ka ɗauko wannan bidiyon. Hakika idan ka bi wannan hanyar za ka ɗauko kowane bidiyo kuma a kowane social media. Idan kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan wannan ne zuwan ka na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙarar sanarwa domin samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan kana so ka ɗauko wannan bidiyon, da farko za ka fara downloading ɗin wani application. Za ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka kamar haka. Bayan Play Store ɗin wayarka ya buɗe, sai ka zo ka yi searching ɗin tuba yawa gashi ne ya fito, sai ka yi searching ɗinsa kamar haka. Ga shi gashi nan na farko mai jan logo ɗin nan, za ka yi searching ɗinsa kamar haka. Bayan ya buɗe sai ka danna download. Wannan application ɗin yana da matuƙar daɗin sauƙin amfani. A nan shi ta wannan application ɗin za ka ɗauko kowane bidiyo a social media. Wannan bidiyon a YouTube ka gan shi ko a Facebook ka gan shi, wannan bidiyon ko da a Instagram ka gan shi wannan bidiyon, to ta wannan application ɗin za ka bi ka ɗauko shi. Mu yanzu ga application ɗinmu ne yana downloading, saboda ba network ne sosai shi yasa ga baya sauri. Yanzu ga application ɗin yana downloading. Sannan nan in ka yi ƙasa za ka ga rating ɗin views ɗin da suka yi application ɗin, za ka kowa yana yabon application ɗin, ana ba shi star 5 application ɗin 100 by 100. In ka duba da za ka gani gashi, saboda wannan application ɗin ne mai kyau, yana da daɗin amfani da shi. Idan kana amfani da shi za ka ji daɗin amfani da shi sosai. Ta wannan application ɗin za ka ji kowace social media za ka ɗauko bidiyon ka. Yanzu gashi nan ga views ɗin mutanen da suka yi wannan application ɗin views, za ka ga duk wanda ya mai views za ka ga ba wanda yake complain, sai dai nice, very good. Gashi nan duk za ka gani, gashi nan duk za ka ga 2020 2023 duk ga su ma views nan, za ka ga kowane ya ba wannan application ɗin yake. Mun ga application ɗin ne yana downloading, dan jira kaɗan, gashi nan yana yi. Wannan application ɗin yana da daɗin amfani matuƙa, kuma saboda network ɗin wayar mu ne ba ƙarfi sosai shi yasa ma ku ga yana haka. Inda a ce network ɗin wayar mu yana da ƙarfi sosai, kai ma network ɗin wayar ka ba ya da ƙarfi, za ka ga yana ɗan yin delay. Amma idan network ɗin yana da ƙarfi, ko minti ɗaya biyu 'yan sakani za ka ga application ɗin ya gama downloading. Kuma ga shi dai application ɗin gashi nan yanayin network ne yasa yake haka. Amma din Allah da yanzu aka yauwa gashi nan application din ya gama downloading, gashi nan yana installing. Ga application din mu ne yana installing. To kafin application din ya gama installing, bara ku gani yanzu kamar idan kana so ka ɗauko, yauwa ga application ɗin ne ya gama installing. Bayan ya gama installing sai ka zo ka buɗe shi kamar haka, ka danna open. Bayan ka danna open zai display, yauwa in ya zo zai nuna ma haka, sai ka sign in with Gmail ɗinka, with Google, sai ka danna sign in. Zai kawo mana Gmail ɗin wayar mu, sai mu danna kamar haka, sai mu sign in da Gmail ɗin wayar mu. Bayan mun yi sign in da Gmail ɗin wayar mu, zai ɗan yi searching kaɗan, zai buɗe. Afuwa saboda yanayin network ne shi yasa ba sauri, amma kai in dai network ɗinka na da sauri za ga 'yan sakanni kawai ya buɗe. Yanayin network ne yasa bidiyon yasa yake ta searching haka. Yauwa kun ga ya riga ya buɗe. To idan kana so kai download din kowane application a social media,
sai kai back, sai ka je al misali wannan mun ga bidiyon nan a YouTube, sai mu je haka, sai mu dawo YouTube. Al misali kaga wannan bidiyon ka gani a YouTube, sannan kana so ka ɗauko shi. Al misali example mu je irin series fina-finan Hausa, mu yi searching ɗin irin labari na ko izar su haka, labari na sai mu danna haka. In muka danna labari na yau ga shi kamar wannan satin muna so mu yi download ɗinsa daga YouTube zuwa kan wayar mu, sai mu danna kamar haka, sai mu danna kamar haka. Gashi ne yana dan sacin, yanayin network ne yasa baya sauri. Yanayin network ne. Yauwa gashi nan film din ya bude, bayan ya fara display haka zaka zo inda aka sa share, sai ka danna share. In ya kawo ma share za ka zo ga wajen da aka sa copy link, sai ka copy link din bidiyon kamar haka. In kai copy din link din bidiyon sai kai back gaba daya. In kai back sai ka zo ka nemo wannan application din. Yawa gashi nan tuba, sai ka shiga cikin application din. In ka danna cikin application din, bayan application din ya bude gashi inda aka sa first link here, wannan link din da ka kwafo sai ka zo kai posting din sa haka. Mu ga namu na link din mun yi posting din sa haka, sai mu zo nan mu danna go, sai ka zo ga wata ikibiya nan sai ka danna ta kamar haka. Bayan ka danna haka zai dan yi satin, saboda mu yanayin network din wayar ne ba karfi sosai shi yasa, amma kai in dai network din wayar kana da karfi sosai za ka ga shaf cikin 'yan sakanni za ka ga ya bude. Gashi ne yana dan satin. Bari a gama satin ku gani. Yawwa yanzu gashi ne ya gama satin wannan bidiyon. To almisali kana so ka ɗauko wannan bidiyon, za ka gan shi gashi nan mp3, gashi nan kuma za ka ga megabyte ɗin da yake ci saboda hasken sa yayi 180 ne nan ga bidiyo. To almisali wannan bidiyon kaga yayi yawa, sannan kana so ka rage shi, wannan kaga MB 973, wannan MB yayi yawa, kana so ka rage sai ka danna nan. Almisali yanzu kana son wannan bidiyon ne ka rage mai MB daga 900 zuwa 500, sai ka ja wannan. Yanzu ka jawo haka ka kame da shi 720, 720. In ka ƙara ja haka kame da shi 480. In ka ƙara ja haka kame da shi 360. Yawanci bidiyon da ake download a YouTube za ku ga 360 ne. Bayan yi ma haka in kana so sai kai selecting. Sannan wannan bidiyon a ce kana so ka ɗauko wani abu daga ciki rabin bidiyon, sai ka danna inda aka sa stand here. Bayan ka danna sai ka danna inda aka sa nan, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna bidiyon zai ɗan yi satin, zai yi display. Saboda mu yanayin network ɗinmu ne sai a hankali, shi yasa ku ga gaba ɗaya bai yi display cikin sauri ba. To sai ka danna kamar haka. To wannan bidiyon gashi na awa 1 da minti 13. Mu wannan bidiyon muna so mu ɗauko rabi ne daga ciki, sai ka danna haka. Saboda yanayin network ɗinmu ne shi yasa baya buɗewa da sauri, a mana afuwa. Bayan ya buɗe kamar haka, network ɗinmu ne ba ƙarfi sosai. To wannan bidiyon saboda yana da nauyi ya maƙi buɗewa, bara ku gani yanzu dai ta wannan hanyar za ka bi ka ɗauko. Yanzu al misali wannan bidiyon ma baka so ka wani rage shi, bayan kai posting ɗinsa haka ka danna wannan ikibiyar ya yi searching, bayan ya gama ɗan searching inda zai yi
saboda yanayin network ɗin mu ne ba ƙarfi sosai, shi yasa baya sauri. Yin bidiyon yayi nauyi saboda network ɗin mu. Al misali bara mu koma Facebook, inda dai mun ga yadda ake ɗauko link ɗin bidiyo a YouTube. Yanzu al misali ka zo Facebook ka ga wani bidiyo da ya burge ka, shi ma kamar yadda kai a YouTube ga wani bidiyo nan, sai ka danna kan bidiyon. In ka danna kan bidiyon, bayan bidiyon ya buɗe, in ka danna kan bidiyon, to yanzu kamar wannan bidiyon muna so mu ɗauko shi, sai mu danna kan bidiyon. Bayan bidiyon ya buɗe ga wani ɗigo-ɗigo nan guda 3, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna shi kamar haka za ka ga inda aka sa copy link, ga wajen nan an sa save video, record video, nan kuma ga shi nan an sa copy link. Sai ka copy link din wannan bidiyon kamar haka, sai ka yi back, sai ka zo ka koma cikin wannan application din na tuba. In ka koma ciki sai ka zo ka yi posting din wannan link din da ka ɗauko a Facebook na wannan bidiyon, shi ma sai ka sa shi kamar haka, sai ka danna wannan kibiya. In ka danna wannan kibiya, mai mana afuwa yanayin network ɗinmu ne yake ba mu matsala. In ka yi posting ɗinsa kamar haka, mai mana afuwa yanayin network ɗinmu ne sai a hankali ba ƙarfi. Amma kai inda network ɗin wai kana da ƙarfi, komai za ka ga kana yi yana buɗe. Yanzu kamar wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka yi posting ɗinsa haka, sai ka danna shi. Bara mu koma mu ƙara kwafo link ɗin, wannan yaƙi. Yanzu kamar wannan, sai mu danna kan bidiyon haka. Idan ma kana so nan ma ga waje da aka sa shiya, ta nan ma za ka iya kwafan link ɗin wannan bidiyon. Inda aka sa shiya, sai ka danna kwafi, sai ka zo wannan application ɗin, sai ka dawo, sai ka posting ɗin wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka danna shi kamar haka. Da mana afuwa wannan link ɗin bidiyon yana ba mu matsala. Ba za mu shiga wani, yanzu kamar wannan mun shiga, sai mu kwafo link ɗin bidiyon kamar haka. Ba mun kwafo link ɗin bidiyon, sai mu back, sai mu dawo cikin application ɗinmu na tuba, sai mu posting ɗin wannan link ɗin. Mana afuwa sun ƙi karɓo wannan link ɗin. Yanzu kamar wannan bidiyon muna so, bayan bidiyon ya abu, sai ka zo nan, sai ka zo ka inda za ka ga, sai ka copy ɗin wannan link ɗin. So yanzu kamar wannan bidiyon, bayan dole sai ka shiga kan bidiyon. In ka shiga kan bidiyon, shine za ka samu damar ya sai ka copy ɗin link ɗin. Kana yin copy ɗin wannan link ɗin, sai ka zo ka yi posting ɗinsa a nan. Ai mana afuwa yanayin network ɗinmu ne ya ƙi abin nan, ya ƙi ya ba mu haɗin kai. Amma kowane social media, ko Facebook ko WhatsApp, kawai da kaje kana so ka abin nan. Yanzu kamar alal misali, muna son mu, ko ina ne dai, duk wani bidiyo da ka gani, kawai da ka zo, ko da live bidiyo ne ake yi. Yanzu kamar wannan shirin na Arewa 24, shi nan minti 1 ne ma da ɗora shi. Kana zuwa kan bidiyo, labaran yamma ne, kana zuwa, sai ka danna kan wannan link ɗin, sai ka kwafi link ɗin wannan bidiyon, sai ka koma cikin wannan application ɗin, sai ka yi posting ɗin wannan link ɗin. Da mana afuwa link ɗin ya ƙi, amma dai wannan hanyar ta yadda muka nuna muku, ta wannan hanyar za ka bi.
duk wani application, ko da Instagram ne ko WhatsApp ko Facebook kai ko TikTok ne, kana so ka ɗauko bidiyon TikTok, bara mu gwada muku da TikTok. Yana shiga TikTok ɗinka, ana afuwa yanayin network ɗinmu ne gaba ɗaya baya sauri, amma dai kamar yadda muka nuna muku, kana shiga cikin bidiyo ka danna kan wannan bidiyon sai ka kwafo link ɗin wannan bidiyon. Da ka kwafo link ɗin wannan bidiyon sai ka zo ka yi post ɗinsa a cikin wannan application ɗin na Tuba. Za ka kawai ya baka dama ka yi downloading. Yanzu kamar wannan muna so mu ɗauko wannan bidiyon a TikTok, kawai sai mu danna shi haka, sai mu danna link, sai mu zo inda aka sa copy link, sai mu danna kamar haka, sai mu dawo, sai mu zo mu shiga cikin wannan application ɗin na Tuba, sai mu postin ɗin wannan link ɗin da muka kafa. Nan ma link ɗin ya ba matsala. To hanya ta biyu shine idan za ka ɗauko bidiyo a Facebook, misali kaddara muna so mu ɗauko wannan bidiyon a Facebook, mun bi ta wacce hanya link ɗin ya ba matsala, to sai ka zo ka bi wannan hanyar kamar haka. Bayan ka zo ka kwafi wannan link ɗin na Facebook, gashi nan mun kwafi link ɗin. Bayan ka zo ka kwafi wannan link ɗin, sai ka yi back, sai ka koma cikin browser ka. Mu yanzu Opera Chrome ce da mu, sai ka zo cikin browser ka. Ana afuwa yanayin network ɗinmu ne baya sauri. Bayan ka shigo cikin browser ka, sai ka rubuta Facebook, sai ka rubuta pdf down.net, ne shi na f, gashi nan namu ya fito f down.net, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka rubuta haka kawai sai ka danna, in ga namu nan ya fito, sai ka danna shi kamar haka. Wani afuwa yanayin network ɗinmu ne ba shi da ƙarfi, shi yasa ga komai. To bayan ka rubuta haka fdown.net, kaga wannan website ɗin ya buɗe. To shi wannan website ɗin duk wani bidiyo na Facebook, wannan website ɗin ta nan za ka bi ka ɗauko wannan bidiyon daga Facebook. Alal misali ka riga ka kwafo, mu da mun kwafo link ɗin bidiyon mu da yake Facebook, sai ka zo ka yi posting here inda aka sa Facebook, sai ka zo ka yi posting ɗin wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka yi posting ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi posting ɗinsa sai ka sa inda kai ka danna inda aka sa download. In ka danna inda aka sa download, sai mana afuwa mu link ɗin abin nan network ɗinmu ne ba shi da ƙarfi, shi yasa ga baya ba mu haɗin kai yadda ya kamata. In ka danna inda aka sa download, zai ɗan yi sacin. Sorry, link ɗin ya sauka. Sai ka zo inda aka sa download ka danna shi. Ka danna inda aka sa download. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da zuwa wannan tasha mai albarka. Hakika mun zo muku da wata sabuwar hanya yadda za ka ɗauko kowane bidiyo a cikin kowane social media. Sau da yawa wani lokacin idan kana so ka ɗauko bidiyo sai ka ga ya ƙi ɗaukuwa. Alal misali ka shiga YouTube, ka ga bidiyo a YouTube, wannan bidiyon ya burge ka, kana so ka ɗauko wannan bidiyon ka yi, idan ka zo kai downloading sai ka ga wannan downloading ɗin bidiyon ya tsaya a YouTube. To mun zo muku da wata hanya yadda za ka ɗauko kowane bidiyo, in ma wannan bidiyon a Facebook ka ga shi ko kuma a YouTube ka gan shi, ko da a Facebook ka ga wannan bidiyon, to yau mun zo muku da hanyar da za ka bi ka ɗauko wannan bidiyon. Hakika idan ka bi wannan hanyar za ka ɗauko kowane bidiyo kuma a kowane social media. Idan kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan wannan ne zuwan ka na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙarar sanarwa domin samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan kana so ka ɗauko wannan bidiyon, da farko za ka fara downloading ɗin wani application. Za ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka kamar haka.
bayan Play Store din waya ka ya bude, sai ka zo kai searching din tuba yawa gashi ne ya fito, sai kai searching din sa kamar haka. Haka gashi nan na farko mai jan logo din nan, zaka yi searching din sa kamar haka. Bayan ya bude sai ka danna download. Wannan application din yana da matukar daɗin saukin amfani. Anan shi ta wannan application din zaka dauko kowane bidiyo a social media. Wannan bidiyon a YouTube ka ganshi ko a Facebook ka ganshi, wannan bidiyon ko da a Instagram ka ganshi wannan bidiyon, to ta wannan application din zaka bi ka dauko shi. Mu yanzu ga application din mu ne yana downloading, saboda ba network ne sosai shi yasa ga baya sauri. Yanzu ga application din yana downloading. Sannan nan in kai kasa za ka ga rating din views din da suka application din, za ka kowa yana yabon application din, ana bashi star 5 application din 100 by 100. In ka duba da za ka gani gashi, saboda wannan application din ne mai kyau, yana da daɗin amfani da shi. Dan kana amfani da shi zaka ji daɗin amfani da shi sosai. Ta wannan application din zaka ji kowace social media zaka dauko bidiyon ka. Yanzu gashi nan ga views din mutanen da suka yi wannan application din views, za ka ga duk wanda ya mai views za ka ga ba wanda yake complain, sai dai nice, very good. Gashi nan duk za ka gani, gashi nan duk za ka ga 2020 2023 duk ga su ma views nan, za ka ga kowane ya ba wannan application din yake. Mun ga application din mu ne yana downloading, dan jira kaɗan, gashi nan yana yi. Wannan application din yana da daɗin amfani matuƙa, kuma saboda network din wayar mu ne ba ƙarfi sosai shi yasa ma ku ga yana haka. Inda a ce network din wayar mu yana da ƙarfi sosai, kai ma in network din wayar ka ba ya da ƙarfi za ka ga yana ɗan yin delay. Amma idan network din yana da ƙarfi, ko minti ɗaya bai yan sakani za ka ga application din ya gama downloading. Kuma gashi dai application din gashi nan yanayin network ne yasa yake haka. Amma din Allah da yanzu zaka yau gashi nan application din ya gama downloading, gashi nan yana installing. Ga application din mu ne yana installing. To kafin application din ya gama installing, bara ku gani yanzu kamar idan kana so ka dauko yawa ga application din ne ya gama installing. Bayan ya gama installing sai ka zo ka bude shi kamar haka, ka danna open. Bayan ka danna open zai display yawa. In yazo zai nuna ma haka, sai ka sign in with Gmail ɗinka, with Google, sai ka danna sign in. Zai kawo mana Gmail ɗin wayar mu, sai mu danna kamar haka, sai mu sign in da Gmail din wayar mu. Bayan mun yi sign in da Gmail din wayar mu, zai dan yi satin kaɗan zai bude. Afuwa saboda yanayin network ne shi yasa ba sauri, amma kai inda network ɗinka na da sauri za ga 'yan sakanni kawai ya bude. Yanayin network ne yasa bidiyon yasa yake ta satin haka. Yauwa kun ga ya riga ya bude. To idan kana so kai download din kowane application a social media, sai kai back, sai ka je al misali wannan mun ga bidiyon nan a YouTube, sai mu je haka, sai mu dawo YouTube. Al misali kaga wannan bidiyon ka gani a YouTube, sannan kana so ka dauko shi. Al misali example mu je irin series fina-finan Hausa, mi sacin din irin labari na ko izar su haka, labari na sai mu danna haka. In muka danna labari na yau ga shi kamar wannan satin muna so mu yi download ɗinsa daga YouTube zuwa kan wayar mu, sai mu danna kamar haka, sai mu danna kamar haka. Gashi ne yana dan sacin, yanayin network ne yasa baya sauri. Yanayin network ne. Yauwa gashi nan film din ya bude. Bayan ya fara display haka zaka zo inda aka sa share, sai ka danna share.
in ya kawo ma shi za ga zo ga wajen da aka sa copy link, sai ka copy link din bidiyon kamar haka. In kai copy din link din bidiyon sai kai back gaba daya. In kai back sai ka zo ka nemo wannan application din, yawa gashi nan tuba, sai ka shiga cikin application din. In ka danna cikin application din, bayan application din ya bude gashi inda aka sa first link here, wannan link din da ka kwafo sai ka zo kai posting din sa haka. Mu ga namu na link din mun yi posting din sa haka, sai mu zo nan mu danna go, sai ka zo ga wata ikibiya nan sai ka danna ta kamar haka. Bayan ka danna haka zai dan yi searching, saboda mu yanayin network din wayar mu ne ba karfi sosai shi yasa, amma kai in dai network din wayar kana da karfi sosai za ka ga shaf cikin 'yan sakanni za ka ga ya bude. Gashi ne yana dan searching. Bari a gama satin ku gani. Yawwa, yanzu gashi ne ya gama satin wannan bidiyon. To almisali kana so ka ɗauko wannan bidiyon, za ka gan shi gashi nan mp3, gashi nan kuma za ka ga megabyte ɗin da yake ci saboda hasken sa yayi 180 ne nan ga bidiyo. To almisali wannan bidiyon ka ga yayi yawa, sannan kana so ka rage shi. Wannan ka ga MB 973, wannan MB yayi yawa, kana so ka rage sai ka danna nan. Almisali yanzu kana son wannan bidiyon ne ka rage mai MB daga 900 zuwa 500, sai ka ja wannan. Yanzu ka jawo haka ka kame da shi 720, in ka ƙara ja haka kame da shi 480, in ka ƙara ja haka kame da shi 360. Yawanci bidiyon da ake downloading a YouTube za ku ga 360 ne. Bayan yi ma haka in kana so sai kai selecting. Sannan wannan bidiyon a ce kana so ka ɗauko wani abu daga ciki rabin bidiyon, sai ka danna inda aka sa spend here. Bayan ka danna sai ka danna inda aka sa nan, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna bidiyon zai ɗan yi satin, zai yi display. Saboda mu yanayin network ɗinmu ne sai a hankali, shi yasa ku ga gaba ɗaya bai yi display cikin sauri ba. To sai ka danna kamar haka. To wannan bidiyon gashi na awa 1 da minti 13. Mu wannan bidiyon muna so mu ɗauko rabi ne daga ciki, sai ka danna haka. Saboda yanayin network ɗin mu ne shi yasa baya buɗewa da sauri, a mana afuwa. Bayan ya buɗe kamar haka, network ɗinmu ne ba ƙarfi sosai. To wannan bidiyon saboda yana da nauyi ya maƙi buɗewa, bara ku gani yanzu dai ta wannan hanyar za ka bi ka ɗauko. Yanzu al misali wannan bidiyon ma baka so ka wani rage shi, bayan kai posting ɗinsa haka ka danna wannan ikibiyar ya yi satin, bayan ya gama ɗan satin inda zai yi, saboda yanayin network ɗin mu ne ba ƙarfi sosai shi yasa baya sauri. Wannan bidiyon ya yi nauyi saboda network ɗin mu. Al misali bara mu koma Facebook, inda dai mun ga yadda ake ɗauko link ɗin bidiyo a YouTube. Yanzu al misali ka zo Facebook ka ga wani bidiyo da ya burge ka, shi ma kamar yadda kai a YouTube ga wani bidiyo nan, sai ka danna kan bidiyon. In ka danna kan bidiyon, bayan bidiyon ya buɗe, in ka danna kan bidiyon, to yanzu kamar wannan bidiyon muna so mu ɗauko shi, sai mu danna kan bidiyon. Bayan bidiyon ya buɗe ga wani ɗigo-ɗigo nan guda 3, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna shi kamar haka za ka ga inda aka sa copy link, ga wajen nan an sa save video, record video, nan kuma ga shi nan an sa copy link.
sai ka copy link din wannan bidiyon kamar haka, sai kai back, sai ka zo ka koma cikin wannan application din na tuba. In ka koma ciki sai ka zo kai posting din wannan link din da ka dauko a Facebook na wannan bidiyon shi ma, sai ka sa shi kamar haka, sai ka danna wannan kibiya. In ka danna wannan kibiya, ya mana afuwa yanayin network ɗinmu ne yake ba mu matsala. In kai posting ɗinsa kamar haka, ya mana afuwa yanayin network ɗinmu ne sai a hankali ba ƙarfi, amma kai inda network ɗin waya kana da ƙarfi komai za ka ga kana yi yana buɗe. Yanzu kamar wannan link ɗin da ka kwafo sai kai posting ɗinsa haka, sai ka danna shi. Bara mu koma mu ƙara kwafo link ɗin nan yaƙi. Yanzu kamar wannan sai mu danna kan bidiyon haka. Idan ma kana so ma nan ma ga waje da aka sa shiya, ta nan ma za ka iya kwafan link ɗin wannan bidiyon inda aka sa shiya, sai ka danna kwafi, sai ka zo wannan application ɗin sai ka dawo sai ka posting ɗin wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka danna shi kamar haka. Ya mana afuwa wannan link ɗin bidiyon yana ba mu matsala, ba za mu shiga wani. Yanzu kamar wannan mun shiga, sai mu kwafo link ɗin bidiyon kamar haka. Ba mun kwafo link ɗin bidiyon sai mu back, sai mu dawo cikin application ɗinmu na tuba, sai mu posting ɗin wannan link ɗin. Ya mana afuwa sun ƙi karɓo wannan link ɗin. Yanzu kamar wannan bidiyon muna so bayan bidiyon ya abu sai ka zo nan, sai ka zo ka inda za ka ga sai kai copy ɗin wannan link ɗin. Sorry, yanzu kamar wannan bidiyon bayan dole sai ka shiga kan bidiyon. In ka shiga kan bidiyon, shine za ka samu dama sai kai copy ɗin link ɗin. Kana yin copy ɗin wannan link ɗin sai ka zo kai posting ɗinsa ana. Ai mana afuwa yanayin network ɗinmu ne yaƙi abin nan, yaƙi ya ba mu haɗin kai. Amma kowane social media ko Facebook ko WhatsApp, kawai da kaje kana so ka abin nan. Yanzu kamar misali muna son mu ko ina ne dai duk wani bidiyo da ka gani, kawai da ka zo ko da live bidiyo ne ake yi. Yanzu kamar wannan shirin na Arewa 24, shi nan minti ɗaya ne ma da ɗora shi. Kana zuwa kan bidiyon labaran yamma ne, kana zuwa sai ka danna kan wannan link ɗin, sai ka kwafi link ɗin wannan bidiyon, sai ka koma cikin wannan application ɗin, sai ka yi posting ɗin wannan link ɗin. Ai mana afuwa link ɗin ya ƙi, amma dai wannan hanyar ta yadda muka nuna muku, ta wannan hanyar za ka bi duk wani application, ko da Instagram ne ko WhatsApp ko Facebook kai ko TikTok ne kana so ka ɗauko bidiyon TikTok. Bara mu gwada muku da TikTok. Kana shiga TikTok ɗinka, ana afuwa yanayin network ɗinmu ne gaba ɗaya baya sauri, amma dai kamar yadda muka nuna muku, kana shiga cikin bidiyo ka danna kan wannan bidiyon, sai ka kwafo link ɗin wannan bidiyon. Da ka kwafo link ɗin wannan bidiyon sai ka zo ka yi post ɗinsa a cikin wannan application ɗin na tuba. Za ka kawai ya baka dama ka yi downloading. Yanzu kamar wannan muna so mu ɗauko wannan bidiyon a TikTok, kawai sai mu danna shi haka, sai mu danna link, sai mu zo inda aka sa copy link, sai mu danna kamar haka, sai mu dawo, sai mu zo mu shiga cikin wannan application ɗin na tuba, sai mu posting ɗin wannan link ɗin da muka.
nan ma link din ya ba matsala. To hanya ta biyu shine idan zaka dauko bidiyo a Facebook, misali kaddara muna so mu dauko wannan bidiyon a Facebook, mun bi ta wacce hanya link din ya ba matsala, to sai ka zo ka bi wannan hanyar kamar haka. Bayan ka zo ka kwafi wannan link din na Facebook, gashi nan mun kwafi link din. Bayan ka zo ka kwafi wannan link din, sai kai back, sai ka koma cikin browser ka. Mu yanzu Opera Chrome sai da mu, sai ka zo cikin browser ka. Ana afuwa yanayin network din mu ne baya sauri. An ka shigo cikin browser ka, sai ka rubuta Facebook, sai ka rubuta pdf down.net. Nan shi na f, gashi nan namu ya fito down.net. sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka rubuta haka kawai sai ka danna. In ga namu nan ya fito, sai ka danna shi kamar haka. Wani afuwa yanayin network ɗinmu ne ba shi da ƙarfi, shi yasa ga komai ɗin. To bayan ka rubuta haka fdown.net, kaga wannan website ɗin ya buɗe. To shi wannan website ɗin duk wani bidiyo na Facebook, wannan website ɗin ta nan zaka bi ka ɗauko wannan bidiyon daga Facebook. Alal misali ka riga ka kwafo, mu da mun kwafo link ɗin bidiyon mu da yake Facebook, sai ka zo kai posting here inda aka sa paste. Sai ka zo kai posting ɗin wannan link ɗin da ka kwafo, sai kai posting ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi posting ɗinsa sai ka sa inda kai ka danna inda aka sa download. In ka danna inda aka sa download, kai mana afuwa mu link ɗin abin nan network ɗinmu ne ba shi da ƙarfi, shi yasa ga baya ba mu haɗin kai yadda ya kamata. In ka danna inda aka sa download, zai ɗan yi sacin. Sorry, link ɗin ya sauka. Sai ka zo inda aka sa download ka danna shi. Ka danna inda aka sa download. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da zuwa wannan tasha mai albarka. Hakika mun zo muku da wata sabuwar hanya yadda zaka dauko kowane bidiyo a cikin kowane social media. Sau da wani lokacin idan kana so ka dauko bidiyo sai ka yaki daukuwa. Alal misali ka shiga YouTube, ka ga bidiyo a YouTube, wannan bidiyon ya burge ka, kana so ka dauko wannan bidiyon kai idan ka zo kai downloading sai ga wannan downloading din bidiyon ya tsaya a YouTube. To mun zo muku da wata hanya yadda za ka ɗauko kowane bidiyo, in ma wannan bidiyon a Facebook ka gashi ko kuma a YouTube ka gan shi, ko da a Facebook ka ga wannan bidiyon, to yau mun zo muku da hanyar da za ka bi ka ɗauko wannan bidiyon. Hakika idan ka bi wannan hanyar za ka ɗauko kowane bidiyo kuma a kowane social media. Idan kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan wannan ne zuwan ka na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙarar sanarwa domin samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan kana so ka ɗauko wannan bidiyon, da farko za ka fara downloading ɗin wani application. Za ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka kamar haka. Bayan Play Store ɗin wayarka ya buɗe, sai ka zo kai searching ɗin tuba yawa gashi ne ya fito, sai kai searching ɗinsa kamar haka. Haka gashi nan na farko mai jan logo ɗin nan,
za ka yi searching ɗinsa kamar haka. Bayan ya buɗe sai ka danna download. Wannan application ɗin yana da matuƙar daɗin sauƙin amfani. A nan shi ta wannan application ɗin za ka ɗauko kowane bidiyo a social media. Wannan bidiyon a YouTube ka ganshi ko a Facebook ka ganshi, wannan bidiyon ko da a Instagram ka ganshi wannan bidiyon, to ta wannan application ɗin za ka bi ka ɗauko shi. Mu yanzu ga application ɗin mu ne yana downloading, saboda ba network ne sosai shi yasa ga baya sauri. Yanzu ga application ɗin yana downloading. Sannan nan in kai ƙasa za ka ga rating ɗin views ɗin da suka application ɗin, za ka kowa yana yabon application ɗin, ana bashi star 5 application ɗin 100 by 100. In ka duba da za ka gani gashi, saboda wannan application din ne application ne mai kyau, yana da daɗin amfani da shi. Idan kana amfani da shi zaka ji daɗin amfani da shi sosai. Ta wannan application din zaka ji kowace social media zaka ɗauko bidiyon ka. Yanzu gashi nan ga views din mutanen da suka yi wannan application din views, za ka ga duk wanda ya mai views za ka ga ba wanda yake complain, sai dai nice, very good. Gashi nan duk zaka gani, gashi nan duk za ka ga 2020 2023 duk ga su ma views nan, za ka ga kowane ya ba wannan application din yake. Mu ga application din mu ne yana downloading, dan jira kaɗan, gashi nan yana yi. Wannan application din yana da daɗin amfani matuƙa, kuma saboda network din wayar mu ne ba ƙarfi sosai shi yasa ma ku ga yana haka. Inda a ce network din wayar yana da ƙarfi sosai, kai ma network din wayar ka baya da ƙarfi za ka ga yana ɗan yin delay. Amma idan network din yana da ƙarfi, ko minti ɗaya bai yan sakani za ka ga application din ya gama downloading. Kuma ga shi dai application din gashi nan yanayin network ne yasa yake haka. Amma din Allah da yanzu aka yauwa gashi nan application din ya gama downloading, gashi nan yana installing. Ga application din ne yana installing. To kafin application din ya gama installing bara ku gani yanzu, kamar idan kana so ka dauko yauwa ga application din ne ya gama installing. Bayan ya gama installing sai ka zo ka bude shi kamar haka, ka danna open. Bayan ya danna ka danna open zai display yauwa. In ya zo zai nuna ma haka, sai ka sign in with Gmail ɗinka, with Google, sai ka danna sign in. Zai kawo mana Gmail ɗin wayar mu, sai mu danna kamar haka, sai mu sign in da Gmail ɗin wayar mu. Bayan mun yi sign in da Gmail ɗin wayar mu zai ɗan yi searching kaɗan, zai buɗe. Afuwa saboda yanayin network ne shi yasa ba sauri, amma kai inda network ɗinka na da sauri za ga 'yan sakanni kawai ya buɗe. Yanayin network ne yasa bidiyon yasa yake ta searching haka. Yauwa kun ga ya riga ya buɗe. To idan kana so kai download ɗin kowane application a social media, sai kai back, sai ka je al misali wannan mun ga bidiyon nan a YouTube, sai mu je haka, sai mu dawo YouTube. Al misali kaga wannan bidiyon ka gani a YouTube, sannan kana so ka ɗauko shi. Al misali example mu je irin series fina-finan Hausa, mi searching ɗin irin labari na ko izar su haka, labari na sai mu danna haka. In muka danna labari na yau ga shi kamar wannan satin muna so mu yi download ɗinsa daga YouTube zuwa kan wayar mu, sai mu danna kamar haka, sai mu danna kamar haka. Gashi ne yana dan sacin, yanayin network ne yasa baya sauri. Yanayin network ne. Yauwa gashi nan film din ya bude. Bayan ya fara display haka zaka zo inda aka sa share, sai ka danna share. In ya kawo ma share za ka ga zo ga wajen da aka sa copy link, sai ka copy link din bidiyon kamar haka. In kai copy din link din bidiyon sai kai back gaba daya.
in kai back sai ka zo ka nemo wannan application din. Yawa gashi nan tuba, sai ka shiga cikin application din. In ka danna cikin application din, bayan application din ya bude gashi inda aka sa first link here, wannan link din da ka kwafo sai ka zo kai posting din sa haka. Mu ga namu na link din mun yi posting din sa haka, sai mu zo nan mu danna go, sai ka zo ga wata ikibiya nan sai ka danna ta kamar haka. Bayan ka danna haka zai dan yi satin, saboda mu yanayin network din wayar mu ne ba karfi sosai shi yasa, amma kai in dai network din wayar kana da karfi sosai za ka ga shaf cikin 'yan sakanni za ka ga ya bude. Gashi ne yana dan satin. Bari a gama satin ku gani. Yawwa, yanzu gashi ne ya gama satin wannan bidiyon. To almisali kana so ka dauko wannan bidiyon, za ka gan shi gashi nan mp3, gashi nan kuma za ka ga megabyte din da yake ci saboda hasken sa yayi 180 ne nan ga bidiyo. To almisali wannan bidiyon ka ga yayi yawa, sannan kana so ka rage shi, wannan kaga MB 973, wannan MB yayi yawa, kana so ka rage sai ka danna nan. Almisali yanzu kana son wannan bidiyon ne ka rage mai MB daga 900 zuwa 500, sai ka ja wannan. Yanzu ka jawo haka ka kame da shi 720, in ka ƙara ja haka kame da shi 480, in ka ƙara ja haka kame da shi 360. Yawanci bidiyon da ake downloading a YouTube za ku ga 360 ne. Bayan yi ma haka in kana so sai kai selecting. Sannan wannan bidiyon a ce kana so ka ɗauko wani abu daga ciki rabin bidiyon, sai ka danna inda aka sa spend here. Bayan ka danna sai ka danna inda aka sa nan, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna bidiyon zai dan yi satin, zai yi display. Saboda mu yanayin network ɗinmu ne sai a hankali, shi yasa ku ga gaba ɗaya bai yi display cikin sauri ba. To sai ka danna kamar haka. To wannan bidiyon gashi na awa 1 da minti 13. Mu wannan bidiyon muna so mu ɗauko rabi ne daga ciki, sai ka danna haka. Saboda yanayin network ɗin mu ne shi yasa baya buɗewa da sauri, a mana afuwa. Bayan ya buɗe kamar haka, network ɗinmu ne ba ƙarfi sosai. To wannan bidiyon saboda yana da nauyi ya maƙi buɗewa, bara ku gani yanzu dai ta wannan hanyar za ka bi ka ɗauko. Yanzu al misali wannan bidiyon ma baka so ka wani rage shi, bayan kai posting ɗinsa haka ka danna wannan ikibiyar ya yi satin, bayan ya gama ɗan satin inda zai yi, saboda yanayin network ɗin mu ne ba ƙarfi sosai shi yasa baya sauri. Wannan bidiyon yayi nauyi saboda network ɗin mu. Al misali bara mu koma Facebook, inda dai mun ga yadda ake ɗauko link ɗin bidiyo a YouTube. Yanzu al misali ka zo Facebook ka ga wani bidiyo da ya burge ka, shi ma kamar yadda kai a YouTube ga wani bidiyo nan, sai ka danna kan bidiyon. In ka danna kan bidiyon, bayan bidiyon ya buɗe, in ka danna kan bidiyon, to yanzu kamar wannan bidiyon muna so mu ɗauko shi, sai mu danna kan bidiyon. Bayan bidiyon ya buɗe ga wani ɗigo-ɗigo nan guda 3, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna shi kamar haka za ka ga inda aka sa copy link, ga wajen nan an sa save video, record video, nan kuma ga shi nan an sa copy link. Sai ka copy link din wannan bidiyon kamar haka, sai ka yi back, sai ka zo ka koma cikin wannan application din na tuba.
in ka koma ciki sai ka zo kai posting din wannan link din da ka dauko a Facebook na wannan bidiyon shi ma sai ka sa shi kamar haka, sai ka danna wannan kibiya. In ka danna wannan kibiya, da mana afuwa yanayin network ɗinmu ne yake ba mu matsala. In kai posting ɗinsa kamar haka, da mana afuwa yanayin network ɗinmu ne sai a hankali ba ƙarfi, amma kai inda network ɗin waya kana da ƙarfi komai za ka ga kana yi yana buɗe. Yanzu kamar wannan link ɗin da ka kwafo sai kai posting ɗinsa haka, sai ka danna shi. Bara mu koma mu ƙara kwafo link ɗin wannan yaƙi. Yanzu kamar wannan sai mu danna kan bidiyon haka. Idan ma kana so ma nan ma ga waje da aka sa shiya, ta nan ma za ka iya kwafan link ɗin wannan bidiyon inda aka sa shiya, sai ka danna kwafi, sai ka zo wannan application ɗin sai ka dawo sai ka posting ɗin wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka danna shi kamar haka. Da mana afuwa wannan link ɗin bidiyon yana ba mu matsala, ba za mu shiga wani. Yanzu kamar wannan mun shiga, sai mu kwafo link ɗin bidiyon kamar haka. Ba mun kwafo link ɗin bidiyon sai mu back, sai mu dawo cikin application ɗinmu na tuba, sai mu posting ɗin wannan link ɗin. Da mana afuwa sun ƙi karɓo wannan link ɗin. Yanzu kamar wannan bidiyon muna so bayan bidiyon ya abu sai ka zo nan sai ka zo ka inda za ka ga sai kai copy din wannan link din. So yanzu kamar wannan bidiyon bayan dole sai ka shiga kan bidiyon, in ka shiga kan bidiyon shine za ka samu dama ya sai kai copy din link din. Kana yin copy din wannan link din sai ka zo kai posting din sa ana. Ai mana afuwa yanayin network ɗinmu ne yaƙi abin nan, yaƙi ya ba mu haɗin kai. Amma kowane social media ko Facebook ko WhatsApp kawai da kaje kana so ka abin nan. Yanzu kamar misali muna son mu ko ina ne dai duk wani bidiyo da ka gani kawai da ka zo, ko da live bidiyo ne ake yi. Yanzu kamar wannan shirin na Arewa 24 shi nan minti ɗaya ne ma da ɗora shi. Kana zuwa kan bidiyon labaran yamma ne, kana zuwa sai ka danna kan wannan link ɗin, sai ya kwafi link ɗin wannan bidiyon, sai ya koma cikin wannan application ɗin, sai ka yi posting ɗin wannan link ɗin. Da mana afuwa link ɗin ya ƙi, amma dai wannan hanyar ta yadda muka nuna muku, ta wannan hanyar za ka bi duk wani application, ko da Instagram ne ko WhatsApp ko Facebook kai ko TikTok ne kana so ka ɗauko bidiyon TikTok. Bara mu gwada muku da TikTok. Kana shiga TikTok ɗinka, ana afuwa yanayin network ɗinmu ne gaba ɗaya baya sauri, amma dai kamar yadda muka nuna muku, kana shiga cikin bidiyo ka danna kan wannan bidiyon sai kwafo link ɗin wannan bidiyon. Da ka kwafo link ɗin wannan bidiyon sai ka zo kai post ɗinsa a cikin wannan application ɗin na tuba, za ka kawai ya baka dama ka yi downloading. Yanzu kamar wannan muna so mu ɗauko wannan bidiyon a TikTok, kawai sai mu danna shi haka, sai mu danna link, sai mu zo inda aka sa copy link, sai mu danna kamar haka, sai mu dawo, sai mu zo mu shiga cikin wannan application din na tuba, sai mu posting din wannan link din da muka kafa. Nan ma link din ya ba matsala.
To hanya ta biyu shine idan zaka ɗauko bidiyo a Facebook, misali kaddara muna so mu ɗauko wannan bidiyon a Facebook, mun bi ta wacce hanyar link ɗin ya ba mu matsala, to sai ka zo ka bi wannan hanyar kamar haka. Bayan ka zo ka kwafi wannan link ɗin na Facebook, gashi nan mun kwafi link ɗin. Bayan ka zo ka kwafi wannan link ɗin, sai ka yi back, sai ka koma cikin browser ka. Mu yanzu Opera Chrome ce da mu, sai ka zo cikin browser ka. Afuwa, yanayin network ɗinmu ne baya sauri. An ka shigo cikin browser ka, sai ka rubuta Facebook, sai ka rubuta pdf down.net. Gashi nan f, gashi nan namu ya fito down.net. sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka rubuta haka kawai sai ka danna. In ga namu nan ya fito, sai ka danna shi kamar haka. Wani afuwa, yanayin network ɗinmu ne ba shi da ƙarfi, shi yasa ga komai ɗin. To bayan ka rubuta haka fdown.net, kaga wannan website ɗin ya buɗe. To shi wannan website ɗin duk wani bidiyo na Facebook, wannan website ɗin ta nan zaka bi ka ɗauko wannan bidiyon daga Facebook. Alal misali ka riga ka kwafo, mu da mun kwafo link ɗin bidiyon mu da yake Facebook, sai ka zo kai posting here inda aka sa post, sai ka zo kai posting ɗin wannan link ɗin da ka kwafo, sai kai posting ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi posting ɗinsa, sai ka sa inda kai ka danna inda aka sa download. In ka danna inda aka sa download, kai mana afuwa, mu link ɗin abin nan network ɗinmu ne ba shi da ƙarfi, shi yasa ga baya ba mu haɗin kai yadda ya kamata. In ka danna inda aka sa download, zai ɗan yi searching. Sorry, link ɗin ya sauka. Sai ka zo inda aka sa download, ka danna shi. Ka danna inda aka sa download,